assalamu alaikum. Mu ne yan mara gwado da yan kubayo da yan gwadari. An kawo mana tallafi ne to madalla muna godiya ubangiji Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya sa ya tsanta a inda ya kai ya aji. A tsanta inda ta kai. Amin Allah, amin Allah. Ubangiji Allah ya sa ta gama da lafiya. Masha Allah, masha Allah. Amin Allah. Open my heart now. You go see honey. You go see sugar. Anything that is sweet, you go see it inside my heart. I am very grateful. I'm very thankful. That God will bless her. Sunana Christiana James. So ina nuna mutan godiya. Maganar da zan ce ina zama a ciki aka kira ni wai gashi ban sa tsammani da Allah ya samu ba. Addu'a na shine Allah ya bata girman kujerar da take nema. Allah kuma ya sake buɗe mata hanya da yi fiye da haka. Allah kuma ya bata ya sake ta taimake wasu kuma ta taimake mu. Godiyan da nake kenan Allah ya ci gaba da kiyaye ta da makiya. Allah ya bata abin da take nema. Ya Allah. Ina godiya.